Alaikum, yau wannan bidiyon ta za ta nuna muku yadda ake tura mutum sama da ɗaya sako a wasu kuma lokaci ɗaya. Wanda za ku yi kamar yadda kuka gani gashi nan na shiga wasu ɗina kuma ya buɗe da ba za ka yi kilikin akan wancan ɗigogon guda uku. Idan ya buɗe sai ka shiga message shuttle ga yadda kamar yadda kuka gani na shiga. Za ka yi na gaba za ka shiga can wurin contact ka yi selecting ɗin contact ɗin iya adadin mutanen da kake so ka tura ga yanan ni na zaɓa wanda nake so tura ma. Abu na gaba za ka shiga specific time ga yanan date ka shiga ranar da kake so ga kalanda nan ta fito za ka zaɓar da kake so ka tura saƙon ya sa. Mun kai clicking akan time shi kuma time yana nuna lokacin da kake so saƙon ya zo. Can ka saka rana nan kuma ga lokacin da kake son saƙon ya je gare su. Bayan ka gama saka lokacin da kake son saƙon ya zo gare su, je wurin gundun bayanin ganin mutum sai ka rubuta abin da kake so ka tura musu. Ganin ni na rubuta assalamu alaikum da ka gama na kai sai ban na oke shi kenan.